Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina godiya ga 'yan uwana mabiya Alkur'ani wanda duk lokacin da wani ya taɓa mu ko ya shiga gonanmu, to idan muka yi raddi a gare shi, 'yan uwa suna yin ƙoƙarin yin sharing har saƙon ya kai gare shi. Muna godiya bisa hakan, kuma muna roƙonku da ku ci gaba da mana sharing sosai fiye da yadda kuke mana. Wannan da'awa duka tamu ce mu da ku, sai dai kowa akwai iya abin da zai iya yi a wannan da'awa tasa. Wannan raddi ne zuwa ga wani baristan ƙarya da ke Kano wanda ya fito ya yi wani magana jiya game da mabiya Alkur'ani. Abin haushi, abin takaici, wai sunansa barista. Barista, ka fito kana magana cewa da ka yin magana ganin takarda don mun ruɗe. To Bahaushe yana cewa in maye ya manta uwar ɗiya ba ta manta ba. Bari in fari maka tuni. Lokacin da aka kai takarda wajen gwamnati, takarda ta abin da Malam Lawan ya yi, to bari mu gani mu muka ruɗe ko kuka ruɗe. Bari mu fara sauraron wannan, kuma wannan bidiyon da kai a ciki ba kai ba, ga kanan a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da kewaye. Gamu a nan wato ofishin SSG sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kama To ka gansu, kuma har da kai a cikin wayannan mutanen kun je ofis ɗin sakataren gwamnati. Da ka yin magana kun ruɗe har kun je ofis ɗin sakataren gwamnati. Amma bari mu ci gaba maka tuni a ofis ɗin ka ƙara saurari. wani yanayi na damuwa, kafin sanin matsalolin tsaro da suke ta bunko mana, muna cikin addu'a da roƙon Allah. Gwamnati ta yi iya ƙoƙari kar ta tara wa kanta wata damuwar, ma'ana bayan laruran tsaro da ake tunani da fitintinu da sauransu, to kada a gayyato wani abu daban kuma da zai zo ya daɗa tada hankalin mutane, musamman al'amari da ya shafi addini. Kaji, za a tada hankalin mutane. Kano ba isasshen tsaro a Kano, saboda ana tuhumar malaminku shine ba isasshen tsaro. To amma ba a mamaki, bari mu ƙara zuwa gaba mu ƙara jin me yake faɗe a kai. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki na girma sakataren wannan gwamnati mai albarka, sauran malamai mahalarta, 'yan kwamitin masu da'awar sunna, gama a wannan gida mai daraja domin mu kawo, kuma mun biyo sawu na wata takarda da muka rubuta a wata kadiyya. To 'yan uwa kun ji, su saboda tsabar iya sharri na mutanen nan, su in suka yi abu daidai ne, amma in kai irin abun kuma ba daidai ba ne. Wannan shine abin da muke gaya muku al'umma, saboda su mutane ne da suka ƙware wajen ƙarya da yaudara da zalunci. Bari mu gaya muku, lokaci ya wuce, ba wani ɗa da uwa ta haifa, ba wani ɗa da uwa ta tsuguna ta haifa da zai taɓa da'awar Kur'ani mutuƙar muna numfashi mu saurara mushi. Babu shi, ba a haife shi ba. In kai mana raddi sai mun maka raddi, in ka zagi uwarmu sai mun zagi uwarka, sai mun zagi ubanka, sai mun zagi kakanka, sai mun ci riba, kamar yadda Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ya faɗa. Wallahi tallahi ba ɗa da uwa ta haifa da zai tsallako da awa Kur'ani ya taɓa malumanmu ko ya taɓa Alkur'ani mu zuba ido muna kallonsa. Babu shi, sai dai ba mu da numfashi. Amma mutuƙar muna da numfashi, in ka taɓa mu sai mun taɓa ka, kowane ne kai. Kuma muna kira ga 'yan izala su sani cewa irin sharri da ƙage da cin mutunci da amfani da midiya da suka yi
don karya 'yan shi'a ko 'yan tijjaniya, to mu idan mu kar yake muna kallon ku, muna kallon motsinku. Kuma duk abin da muke kai mu muƙabala, ko da gwamnati ko babu gwamnati za mu yi muƙabala. Kuma kullum akan muƙabala muke, kullum akan muƙabala muke. Ba ma shayin wani, ba ma tunanin wani a wannan duniyar inda akan magana Qur'ani ne. In kana ganin ka shirya, to mun riga ka shiryawa akan da'awar Qur'anin nan. Kuma malumanmu kamar yadda muke faɗe, Sheikh Malam Usman Yahaya Dangungu, Sheikh Alhassan Lamido, Sheikh Malam Yahaya Musussuka sun yadda da cewa duk mutumin da ya taɓa mu, in dai ka taɓa Qur'ani, to sai mun mayar da martani. In dai ka taɓa sai mun mayar da martani. Ya danganta da irin martanin da ka yi mana ko irin abin da ka gaya mana. Wasu da suke don cewa muna tsoron muƙabala, ba mu taɓa tsoron muƙabala ba, amma maƙaryata ne, maha'inta ne, macuta ne, azzalumai ne ku 'yan izala. Allah ya gaya mana ku fasukai ne, shi isa ba yanda za a yi mu amince da ku, ba yanda za a yi mu yarda da ku. Mutuƙar muna da numfashi sai dai da wani a tsakiya tsakanin mu da ku, a kowanne irin gidan rediyo ne da za mu yi muƙabala, a kowanne guri da za mu yi muƙabala. Kuma kun kalli idan mu kun san mu kar muke kallon ku. Ba wani alaye da wani ɗa da uwa ta haifa zai mana akan wannan da'awar. Wallahi babu shi, na rantse da girman Allah babu shi, wallahi babu shi. Duk wanda ya ce uwar wani ba za ta kwanta ba, duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, wallahi uwarsa ko gyangyaɗi ba za ta yi ba, uwarsa ko gyangyaɗi ba za ta yi ba. Mu ne muku tuni duk ka'idar da kuke da ɗabbaka ta da akan ta miki, ba mu taɓa kawo wani abu namu ba. Duk abin da ka ji mabiyin Qur'ani mun faɗa, kafin mu wasu ne suka kawo wannan abin suka faɗa, shi yasa muke kansa. Wannan shine matsayin mu. Duk wani wanda ya saurara mana, to ba za mu duk wanda ya saurara mana za mu saurara mana. Duk wanda ya mana raddi na ilimi za mu yi mana raddi na ilimi. Duk wanda yake neman tattauna ta ilimi za mu tattauna da shi ta ilimi. Amma duk irin kalar da kake tsammani ka shirya, a shirye muke da wannan. Wannan kuma shine, kuma ba gudu ba ja da baya. Wannan shine matsayinmu mu mabiya Alkur'ani, ko ka ƙi ko ka so, ko mawane ne kai a duniyan nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.